za ta hana. Wannan dokar muke bukata ƴan majalisa ku yi mana dokar da za ta hana cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko dan siyasa, ko malami, ko ta dan kungiya, in ya faɗi magana da ake jin akwai rashin ladabi, a kira shi gaban komiti a tantance a yi masa hukuncin da ya dace. Amma an kun shagala yanzu da yin doka akan sarki. Na roma da magana sarki, in ba ku san sarki ku tsige shi mana. Me bukatar mutanen Kano ana wani magana akan sarki? Shi ne bukatar mu. Me alaka, me zai amfane mu? In kuna son sarkin nan ku bar shi, in ba ku so kai ku ce yayi laifi ku tsige shi. Amma a ce a zabi mutane a shiga rana, a sha wahala a zabe ku. Wasu sun mutu saboda ku, wasu sun kashe dukiyarsu, wasu sun yi sare-sare, wasu sun yi kiyayya. Dan ku je majalisa ku yi mana aiki, ana yunwa, ana talauci, ana fatara, ana sata, ana fashi. Kwanan aka kai hari bici, kwanan aka kai hari bagai, kwanan aka zagi annabi. Amma kuna ta maganar sarki. Kun mai da abin drama, kowa ya san wannan drama ce. Sarki an nada shi, in bai muku ba ku cire shi. Amma a ce wani sarki ya yi maganganu na rashin ladabi, wa ya tabbatar? Wani malami aka kaiwa? Ku kawo mana maganganun sarkin mu ji, in yayi mu je mu gaya masa kai rashin ladabi, ka janye, in baka janye ba ga hukuncin Allah a kanka. Sai an kai majalisa? Ba sarkin ya faɗi maganganun, muka yi challenge ɗinsa ba, kuma gwamnati ta goyi bayan mu. Ya kawo kundi na iyali. Aka zo aka yi a BUK, duk mafi yawan ku sun je. Ni na jagoranci ba su kin yadda da abin da aka saka a cikin kundin na wasu abubuwa. Maganar shekarun aure, maganar ƙarin aure da maganansu. Muka je muka gabatar da fefa, malamai suka yi, sarkin nan yana zaune. Aka yadda cewa a yi gyare-gyare akan waɗannan. Malamai su suka san addini, kuma akwai su ciki a Kano. Bayan majalisa mai suka sani game da addini za a ci wankai musu, wai wani ya yi magana ta rashin ladabi. Ga wanda ya zagi annabi. In ba ku san sarki kawai ku ce kun cire shi, dama haka ake yi, sai an naɗa wani. Amma ba a zo a mai da Kano da masu ilimi, da masu kuɗi, da 'yan siyasa. Komai ya zama drama. Ya zama kwangila, ya zama ana ta maganganu. Wannan tsari na sharauta an ba ku so ku ce kun rushe shi mana. Abinda muke gudu, muke gaya 'yan sarauta, mu ba mu cikin sarauta, ba mu so ba mu gada ba. Amma Shehu Usmanu Dan Fodio da ya kafa wannan abu, sun kafa shi da bisa abu biyu. Jihadi suka yi, suka taimaki musulunci. Suka kafa wannan abu. Ba dadi bane dan kana cikin sarauta ka bada goyon baya a cikin mutuncin dan uwanka mai sarauta. Yanzu wannan abin da ake yi, wasu sarakunan suna jin daɗi ana cin mutuncin ƴan uwansu sarakuna. Ku ma ba ku san gwamnan da zai zo gaba ba. Yanzu wannan gwamnan ya raba masarautu biyar, ya tsige sarki. In wani ya zo ya iya cewa shi duk local government ma a yi mata sanda, a yi mata sarki. Mun samu sarakuna nawa kenan? 44. Wani yana iya zuwa ya ce ma kowace unguwa a yi mata sarki. Ba doka ba ce, tunda an ce majalisa ce a yi mata sarki. Shikenan sai ka ga sanduna sun yawa. Kamar yadda wata local government a wata jiha, sai ka ga mutum an goyo shi a bayan kabu-kabu, wai hakimi ne. In ba ku san wannan tsarin, ku lalata shi, ku soke shi, mu ba abin da ya shafe mu mutanen Kano. Amma muna son komai a yi shi da hankali, a yi shi da hikima, a yi shi yadda mutane za su gane, yadda za su fahimta. A ce wani wai ya kai ƙarar sarki, wai ya faɗi maganganun da suka saba addini da al'ada. Waye wannan mutumin? A ina yake? Me ya faɗa? Ina takaddar? Ina sunansa? Ina malamai? Ku na ku maganganun fa? So da haka ai mana abin da ya dace. Abinda muke so ku yi doka, ana amfani, ana siyasantar da zagin annaba, ana ƙabilantar da shi. Ana mutane shar, mutum ba san ka sai ce ka zagi annaba, a ji a ƙona ka, a kashe ka. Wata ran kuma ana zagin. In zaɓe ya kusa a ce wani ya zagi annaba, wani ya zagi, da zaɓe ya wuce magana ta wuce. A zo a yi doka, komai girman ɗan siyasa, komai girman malami, komai girman ɗan kasuwa. Lokacin da aka ce wani babban malami ya taɓa faɗan magana ta saɓa addini a Kano, ba an yi kwamiti ƙarƙashin Isa Waziri ba, aka gayyato malamin, ko ba a yi ba? A fadar sarki, Allah ya ji ƙabe mata ba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, yasa aka gayyato
ya zo ya ce malamai su zauna da shi ya ce ana wa Allah wasika a jefa a ruwa kuma Allah zai aiko da reply malamai suka zauna shi da kansa ya ce to ya gamsu ya janye cikin magana ta mutu kaga abin bai ci gaba ba irin wannan zai mu ma kamu da muke maganganu akan munbari doka ya kamata a yi mana mutum ya dinga faɗa abin da zai amfani al'umma zai fa amfani addini ya bada shawara yayi addu'a yayi nasiha aikin malamai kenan ko ana son mu ko ba a son mu ko ana tare da mu ko ba a tare da mu aikin mu uku ne mu yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya sannan mu bada shawara sannan mu yi nasiha shikenan wanda ya ga dama ya dauka wanda ya ga dama kai ya dauka in ci da sha da rayuwa a hannun mutum take ya hana mu idan aljanna da wuta a hannunka take ka hana mu a duk mutumin da ba shi da abu biyar kaka ji tsoron sa duk mutumin da mutuwa ba hannunsa take ba arziki ba a hannunsa yake ba aljanna ba a hannunsa take ba wuta ba a hannunsa take ba makomar ka yaushe zaka mutu ba hannunsa yake ba kaka damu da shi ji tsoron Allah kawai saboda haka Allah ka ƙara wa Kano zaman lafiya Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya fitintunu na zahiri da baɗini Allah ka kare mana